Elmas Beat Studio. A Kano mu ga wani ne zagun mu rike gam kar mu sake kai mu yi zancen ga wani mai kishin ba kai kul a kulle tana can kai kulle kamari yaro mulki na Kano sai manya a karka kuma in kaji Dr. Nasir Yusuf gawunanmu da amana a kananmu da kai gawunanmu allarka kanan da ba a gobe sai kai insha Allah a Kano sai dakta a Kano sai nas a Kano sai dakta a Kano gawuna shi dai gaunan dai gaunan dai gaunan dai gaunan dai gaunan dai gaunan dai a Kano sai dakta gaunan dai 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 a Kano duk a faɗa a rika kar a saki a bari sai mun kai a Kano gawunanmu a Kano gawunanmu ku ji saƙon Abdul Amatu mai kwashewa da gani ɗin naku El Musti sarkin wage a takarda rubutunmu yana kan daidai insha Allah Allah ya ba mu nasara El Musti on the mix.